taɓa ganin auren mace mai digiri ya mutu ba. Duk yadda za a yi, duk yadda baba ina son zaɓar mata aure, wace kalan mata ya kamata na zaɓa? Dama an ce duk ɗan nagari ya kamata ya tambayi iyayensa wace kalan mata ya kamata ya zaɓa, kasancewar ku manya ne. To, kallon ni dai a gabaki ɗaya aikin da ni yanzu ina aikin soja, shekara na 28 ina aikin soja. Amma tun da nake na ga kisa-kisai, na ga ƙalubale kala-kala. To, amma ban taɓa ganin auren mace mai digiri ya mutu ba. Duk yadda za a yi, duk yadda za a yi kar ka auri mace jahila. Amma shawara duk yadda za a yi ka auri mace mai digiri, saboda ban taɓa ganin auren mace mai digiri ya mutu ba.